dau siyasa MTT yan arewa demokradiya suke cewa fada ba. Mu dau siyasa MTT yan arewa demokradiya haske ce ba fada ba. Mu dau siyasa MTT yan arewa demokradiya haske ce ba fada ba. Da fari sallama ta zanni wa yan arewa dan ku ne furin sulama masu yan arewa. Salamu alaikum al'umma gunkulan tsayawa na furta dan bayanin da na san tsanai iyawa. Yan uwa abokai dukkan mu zan tunawa na ɗanyiyar nasiha ba da na kwarewa. Mu dau siyasa MTT yan arewa demokradiya haske ce ba fada ba. Ubangiji salatinin kaka dan amina sayyidul wara manzon nan uban sunana. Wanda ya yi mulki ya gama lafiya lau duk da haka an kushe mun abin tunina. Saboda ƙwarin gwiwa gun uban sunana duk da haka bai sanya gunsa ya gazawa. Mu dau siyasa MTT yan arewa demokradiya haske ce ba fada ba. Abinda ya kasa za ku na je arewa na cikin ta ne ban taba jewa kudin ba. Idan a ce gida na san ba abin tabawa ba za na dau abincin in ba wa karnuka ba. Da za a ce a yanki na an bari na kwanta ba za na je ni yankin wasu in yi shimfiɗa ba. Mu dau siyasa MTT yan arewa demokradiya haske ce ba fada ba. Hali na 'yan siyasar mu waɗansu na yi duba yadda sun ka dage kullum su je take ta. Su dinga ce da mu wai 'ya'yansu gaji cuta 'ya'yansu na kasashen waje don suna karatu. Dole ne ta'addanci ma ya dinga yaɗo tun da jahilai ne a ƙasar mu mun ka duba. Mu dau siyasa MTT yan arewa demokradiya haske ce ba fada ba. Akwai abin takaici matukar zan tunawa sanda ɗan siyasa suka zo suna kirana. Mu je su ba mu fasta da gudun kunu da kwaya duk da na sani ina sha na cuci kaina. Su je akan su koma waye mu je mu sara tun da wai suna nan wahala ba ma shige ba. Mu dau siyasa MTT yan arewa demokradiya haske ce ba fada ba. Duk cikin bala'in da muke a yau a yanzu iyayenmu mata duk ku ne silarta. Akan gudar atamfa omo da sabulu ne muke cikin masifa to yau ga irinta. ‘Ya'yanku ba karatu ba lafiya a zauce ‘ya'yan suna kasashen waje can ba kun sani ba. Mu dau siyasa MTT yan arewa demokradiya haske ce ba fada ba. Duk ran da za ni zaɓe na je gaban akwatu yawan kushi yake sa har ma na je na zautu. Amma abin takaicin da an idar da zaɓe abincin kuna sosai kun kamar ku zautu. Babu lafiya gun ƴaƴanku ya kuke ji ko za ki mutu na san ba mai baki kyauta. Mu dau siyasa MTT yan arewa demokradiya haske ce ba fada ba. Mu je gurin matasa mu ma da laifukan mu taya muna da kunne za mu zama kurame. Da hankali a gona ya zan hali na jakai na je na dau makami in sari dan musulmai. Kasan da ya ci mulki ƙarshen ka kurkuku ne shi yana a ofis bai san ina kake ba. Mu dau siyasa MTT yan arewa demokradiya haske ce ba fada ba. Idan ka duba halin da kake ciki talaka wuya ce kake sha baka san mai kake ba. Na cikin bakin jahilci ni talaka komai ake faɗan ba wai ni zan ji ne ba. Abinci ma wuya ya kama malan talaka ko mace guda ba zai yi kan rike ba. Mu dau siyasa MTT yan arewa demokradiya haske ce ba fada ba. Muna cikin masifa mu kan ɗan arewa ta yaya za mu gane har mu fitar da kanmu. Batu na kidnapping wannan sai arewa. batu na satar yara ma Sai arewa. batu na yin ta'addanci Sai arewa. hada ta masarufi Wannan sai arewa. batun saki na aure Sai arewa.
ilimi ya yi tsada, wannan sai arewa, ga lafiyar mu babu, sai arewa, kuma magani da tsada, wannan sai arewa, tsaro kasar mu babu, sai arewa, kullum ana kashe mu, wannan sai arewa. ya za mu je mu zauna mun kasa gyara kanmu. Mu ɗau siyasa 'yan titi 'yan arewa, demokuraɗiyya haske ce ba faɗa ba. Mu ɗau siyasa 'yan titi 'yan arewa, demokuraɗiyya haske ce ba faɗa ba. Mu ɗau siyasa